Me kyau tun daga Laraba ake gane ta. Sunana Aishatu S. Muhammad wanda ku fi sani da Ummi tare da abokin aiki na Baihaqi Muhammad Shehu Malam BQ. Kwazo ku kokarin dagewa akan aiki bisa gaskiya da rikon amana shike sa al'umma su mika wulayar su ga wanda zai jagoranci lamuran su. Ambassador SB Abubakar Air Marshal da daya tamkar 10 a cewar Hajjia Ummi yayi ayyukan taimakon al'umma da dama bisa tsarin sana'ar sa na aikin soja wanda daga cikin su ya hada da Air Force Base Abauchi wanda ke dauke da abubuwa kamar haka: hanga domin gyaran jirgi, wurin sauka da tashin su Patukano, makarantar primary da secondary, gina babban asibiti duka a cikin Air Force Base dake Bauchi, samar da aiki wa ƴaƴan talakawa sama da mutum 11,000, biyan kudin wayek da neko wa dalibai sama da mutum 11,000 a ƙarƙashin Marshall Foundation, tallafawa majinyata da kudin jinya daga Marshall Foundation, hafsan sojan sama na farko da ya giggina manyan asibitoci da makarantu da wuraren shakatawa a barikin sojojin Nigeria. Gyaran Air Force Base dake Kano, Lagos, Kaduna da Makurdi cikin karamin lokaci ya sanya yara da matan sojoji su koyi sana'o'i daban-daban don dogaro da kai. Lalle wannan batu haka yake, ba shakka al'umman jihar Bauchi kayan mu ya tsinke a gindin ka ba. Wannan so mun tabi kenan daga cikin ayyukan Ambassador Sadiq Babu Abubakar. A saurare mu cikin sati na gaba. 2023 ba shakka muna tare da Ambassador Sadiq Babu Abubakar, iya mashal da ikon Allah.